da iyalin mu san shi mun shiga gari amma yanzu lahiya lau muke zanne a wajen mu yanzu lahiya lau da an ce ga wani irin sakon godiya gare ku zuwa ga shugaban kasa shugaban talakawa da cewa General Abdurrahman Chani lahiya lau wallahi ha lahiya lau muke lahiya lau sai godiya yanzu an ga lokaci ba dai muna jin daɗin wannan taimako da Allah ya sa yake da shi wannan tsaro da Allah ya sa ya kawo mana sai godiya ga fatan alkhairi a yankin Madarun fa wallahi yankin Madarun jihar Gabi muna jin daɗin wannan tsaro duk masu son Chani su daga hannu su duk wanda ya race wa Chani ya zo saboda daga yanzu na masha Allah in dai na Chani bai zaguwa Chani bai zaguwa masha Allah Chani bai zaguwa Chani bai zaguwa ba wanda ya sai zagi Chani masha Allah masha Allah yanzu da an ce an daga zuwa azahar kayan suya ne na zuwa azahar shaf na san inda ne amma yanzu har isha'i kana nan kana cin kasuwar ka hankali bace ina tallan lahiya lau masha Allah masha Allah kawai nace so yanzu ba na mai gida to masha Allah masha in mangaro ba ta yi za ka kunna in mangaro ba ta yi za ka kunna portable sai kaya ko ina mutane suna jin daɗin wannan tafiya suna nuna goyon bayan su da godiya ga mai girma General Darmi Abdurrahman Chani shugaban kasa shugaban talakawa inda suke nuna godiya inda suke nuna cewa lalle tsaro iya tabbata a wanda yanki kuma jami'an tsaro suna aikin su a wanga yanki musamman garin yan kuregau yankin Madarufa domin ta gaba ɗaya cikin dare ana alhamdulillah masha Allah da in za ka kunna portable sai ka buwi amma yanzu ba